akwai abin da yadda zaki dinga sa jikinki yana kanshi da kanshinki ba zai fita ba. Ƙarshen jiki abin da muka sani shine za mu je za a miki body scrub, za a gyara jiki, za a yi wa za a gyara jiki quite okay, amma shi karan kanshi jiki akwai yadda ake samun ƙamshin jiki. Idan kika yi wankan da zaki, wata tana da ƙiba wata ba ta da ƙiba, mun gane wannan. Ya kike cire gashin hammatanki, gashin matsamatsanki dole a cire. Na yi magana kullum a yi amfani da tumatir, a yi amfani da cucumber, a sa gishiri a ciki, a yi scrubbing akan tumatirin ko cucumber, ki yanka ki sa, ki scrubbing idan kin yi aski, ki scrubbing duk ki gyara wurare. Wuyanki idan kina da layi a wuya, yadda ake wanke wuya, bayanki, matsamatsanki, kafafuwanki yadda zaki wanke ki cire datti. Tafin kafanki wata za ta yi wanka ta fito amma tafin kafanta gashi nan baki girin da fasau. Mun gane wannan. Wata za ta yi wanka ta fito amma ya tsinta datti, ya tsinta faratunanta datti. Wata za ki ga ta je ta yi, don haka ko yanzu zan yi wani darasi da shiga da shi na gyaran jiki saboda tsaftar. Yatsanki nan, tafin hannunki nan sai ki ga abubuwa daban-daban a nan gurin na gashin jiki. Idan kika yi wanka ki samu wannan, kowace ya mace a nan za ki iya yin wannan, ki ajiye shi a jarka, ki riga amfani da shi. Ki aje, in kin ga dama za ki iya yi ma kina sayarwa. Muna ganewa? Za ki zuba lalle, ki samu lalle. Idan na ce lalle ina maganar ganyen lalle, ba ina maganar lalle da ake mix da kisan lallen ba. Ki samu ganyen lalle. Idan kika samu ganyen lalle sai ki dafa shi, ki bar shi a wuta, ki zuba ruwa ya dahu sosai, kalan lalle ya fita. Mun gane? Sai ki sauke shi ki tace. Idan kika sauke shi kika tace, bakin tace kin cire lallen ba, mun gane ganyen lallen ko, sai ki mai da shi wannan ruwan, sai ki mai da shi wuta, sai ki rage wuta. Mun gane. Idan kika mai da shi kika rage masa wuta, sai ki kawo waɗannan madaran turaren. Za ki kawo madaran turaren amrish, madaran turaren sandal, madaran turaren bakur da madaran turaren lexus. Idan kika je central, kun san da shagon da ake sayar da turare ai ko? Turare mun sai da ake sayar ko madaran turare mun sai da ake sayarwa. Idan ma baki sani baki je yau gashi dan kun zo dukan ku ba mai bayro, kuma gashi yau na muku ba zata. Dukkan ku ba mai bayro kuma na muku ba zata, kuma ki rubuta ki aje in dai a wannan masallacin da kan wacce ta kira ta